Allah ce wal yatama da marayu. Da marayu, maraya shine kamar da muka faɗa a baya can mun yi magana sa, shine wanda yake ya rasa mahaifinsa bai balaga ba, wanda ya rasa mahaifinsa bai balaga ba, wannan shine maraya a cikin mutane. A cikin dabbobi wanda ya rasa uwarsa shine maraya, da ya san waye ubansa. Saboda akwai da ta mutu ta bar 'ya'ya, su waɗanda su ne marayu, ko da baka cewa ina ubansu. Amma a cikin mutane to wanda ya rasa mahaifinsa shine maraya, kuma shi ma kafin ya balaga ya kai munzalin da zai iya nemo wa kansa. In ya balaga to ba a kiran shi maraya a shari'ance. Za ga tsoho ɗan shekara 60 ya ce maka shi maraya ne, wallahi marayu ne. To saboda al-yutum abin nan a lokacin yana nufin al-infirat, sai ya zama shi kadai. To kamar wannan da mahaifinsa ya tafi ya bar shi, ya zama kamar ba shi da wani tare da shi da zai taimaka masa, saboda haka yana neman wanda zai tallafa masa ya ɗauki wasu abubuwa na ɗawainiyar rayuwarsa. To banda maraya wal yatama anan, banda maraya anan kuma duk wani wanda yake yaro karami wanda ya rasa wanda ko da ba maraya bane, amma kuma ya rasa wanda zai taimaka masa, wato zai shiga cikin wal yatama. Saboda in ya zama karami ne kuma la kasiba lahu, wanda ya kamata ya ɗauki kulawa da shi ya watsar da shi, to ba a cewa ai tunda dai kuna da iyaye a ƙauye ku je iyayenku su yi muku. A'a, su ma suna cikin waɗanda za a taimaka, duk da dai ba su zan marayu ba tunda iyayensu na da rai. To amma kuma hukuncinsu a nan hukuncin marayun ne, saboda ba su da wanda zai tallafa musu, kuma ga su yara ƙanana. So haka kaga almajiran da suke yawo a titi, haƙƙin al'umma ne daga cewa an yi wani abin da za a tallafa wa rayuwarsu, maimakon a bar su a haka su zama wa al'umma annoba nan gaba. Yadda al'amarin yake tafiya a haka aka yi banza da abin, hukuma ba ruwanta, jama'a ba ruwansu, akwai matsala a ciki. Kuma duk ƙarshe al'ummar ce dai za ta biya harajin wannan matsala, ba wai mutum ɗaya ne zai biya ba. Shi wanda ya haifi yaron ya jeho muku shi, kila ma yana can ku kaɗai za ku sha wahalar abin da shi yaron zai zama nan gaba. Sauraka kaga shi dole al'umma ta shiga. Yanzu abin ya kai har mata ma ake kai almajiranci. Na ji an ce har abin nan ko wata shekara da mun je abin nan Zamfara, ta kwamishinar yara da mata take cewa yanzu 'yan mata ake kawo wai almajirci. To kaga abu ya kai, wato munin ya kai abin nan. Ba inda aka ce yaro kai yayi karatun alkur'ani sai yayi bara, babu inda aka faɗa haka. Kamata yayi wanda yake karatun alkur'ani a fi kula da shi, a fi kyautata masa sama da kowa. Saboda me? Saboda abin da ya zo nema, darajar abin da ya zo nema ya fi komai. Ya fi wanda ya je na koyi likitanci ko injiniyarin ko wani abu. Wannan alkur'ani yake nema. To amma kuma shi fi kowa wulakanta, shi fi kowa wulakanta. Ko mata ki ɗaukan wani mataki akan haka. Saboda haka za ka samu yaran ga sunan suna yawo, suna abin nan yawo a gari, ba a samu ƙur'anin ba kuma an rasa tarbiyya. Haka za ka samu ba karatun ƙur'anin ma ba yi yake ba, sai shekara 5 ya ce maka na alam na shirha. To kaga yaushe zai sauki? Ya shekara 5 a birni amma yana bai wuce alam na shirha ba. Saboda haka yana da kyau hukumomi su shiga batun almajirai, a samu kyakkyawan tsari, a daina barin cewa a zubo yara haka a titi a cewa an kawo su karatun Qur'ani. Dole ne makarantun da ake karatun Alƙur'ani ya zama na an ɗauki kula da su, kuma an samu su tsari, sai da duk wanda zai kawo ɗansa karatun Alƙur'ani to ya zama na akwai wani contribution da zai bayar. Sannan ita ma hukuma tana bayarwa, tunda duk wanda muke magana da su muna magana ne da musulmi, gwamnonin jihohi na musulmi. Dama ba a maganar jihohin arna, su dama wannan ba maganar Qur'ani din. Sauraka mu jihohinmu muke magana, gwamnonin duk kuma ba su san ƙur'anin ba dai, ai sun san ƙur'ani dai littafin Allah ne, ko da ba su iya karanta shi ba. Sauraka wannan darajar tashi tana nan. Sauraka dole ne a ci gaba da jawo hankali. To su ma za su shiga cikin al-yatama, da hukuncin yatama. Yaro ne dan shekara 3-4 an je hoshi an bashi kwanon roba an ce je bara, in ya je muryarsa ma ba ta daga ta har ya cewa a bashi wani abu. Allah ya samu dace.